ji dadin wanda ya mukabala da wani dan iska za yi sallama ya ce ban maka sallama domin kai mushriki ya so wallahi irin mazaje haka muke so mazaje haka ake so ya ce ga hannuna an kare ya ce kai ya zan baka hannu kan ido shi ke kallon haka ake son kaga dambi aka mai tunda yayi ma Allah rashin kunya ka kokwara mai mari ya ce ban baka hannu lafiya ya ce kai ka yadda manzon Allah da Allah guda ne shi yasa yan bid'a wurin suka samu kowa ma Allah ne sannan suka kare cikin maulidin satin ga wani yayi waka ya ce duk wani halittar duniya daga manzon Allah ne ya ce mala'iku daga manzon Allah mutane daga manzon Allah ya ce shaidan ma daga manzon Allah duba kun ga kuru ban taba gani wani suke rayuwa da kafirai ya kai ku ba wallahi ku kuna rayuwa da kafirai ga sunan daga gidan da shi gidan shi ga sunan cikin unguwa kuna zuwa kuna kumuwa kafirai mushrikai salatul fati yana daidai da ladan qur'ani su 6,000 ba ce a fi shigo sannan kuma salatul fati ya wuce qur'ani fiyu sannan kuma shehu tijani yayi kaza sannan kuma shehu ibrahim yayi kaza wanda mutane ga wallahi kafircin su yafi na christians Allahu akbar da mutanen ga gara christians ba ce musu kafirai to christians ma kar wani kasa ya ce musu kafirai kar wani ya kara ce musu kafirai amma mu ne da ku da su duka arna ne ana magana shagana ce wallahi mana ni ban yadda yawan ga magana lafiya rafani na cikinsu rafaninka abu talib na cikinsu abu lahab na cikinsu ta wannan ayi rafa na manzo Allah kenan to auna da rafaninka da na manzo Allah wife wani ko cikin wutan ma na abu talib ya fi na ubanka ya fi na rafaninka abokinmu ne wallahi mu da mutane da muke rayuwa da sun da su ba mu ya ce musu mushrikai mutanen makka da madina kafircin qur'ani yayi kama da su amma na kuma shi akra su ba su ciki look at yourself hypocrites ni abin da ke bani takeici shine kai ba kai shirka ba kai ba kai kafirci ba amma saboda gulmanka a wayi gari kana cikin mushrikai da kafirai kun gane ba kai ba suna rawa baka ji dadin rawan ba suna masai baka ji dadi ba suka yi siyan su duka ba ji dadi ba amma kana kananan magana shaka yi ne shaka hada ka da su sun ji dadi kai 2-1 sun ji dadi duniya suka zo a sa su wuta kai fa kai kana ta yi wani ya'ani da ya'ani nan kana cikin su ومن يتولهم منكم فإنه منهم اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا اللهم انصر إخواننا المجاهدين في فلسطين اللهم ثبت أقدامهم وقوي قلوبهم وسدد رميهم اللهم اكشف كربهم وفرج همهم ونفس غمهم اللهم كن لهم وليا ونصيرا ومعينا وظهيرا اللهم عليك بعدوهم فإنهم لا يعجزونك اللهم فرق جمعهم وشتت شملهم واجعل بأسهم بينهم شديد واجعل كيدهم في نحورهم وتدميرهم في تدبيرهم اللهم يا ناصر بدر والأحزاب اللهم يا من نصرت نبيك وأصحابك بالدعاء والابتهال انصر إخواننا المرابطين في فلسطين اللهم ثبت أقدامهم وقوي عزائمهم وسدد رميهم وأعل كلمتهم واكفهم شر أعدائهم اللهم إنهم مساكين ضعفاء فأنت وليهم